wancan wato kamar injin nika wannan ma wahala ne wannan banza. Let's go! Yeah! Kai. Wato kai barawo, ka zo sata ka saci mota. Kuma baka san ma da mutum a mota. Kuma shirgegen ƙato da kai da ko buhun gumi an ka alama kana tallabe shi ka towa swata. Ka zo sata, ka ga amfanin karɓar magani da muka yi a gun malam. Saboda irin su barayin mota. Na rance da Allah irin. Kalle ni da kyau tsohon ɗan iska ne ni ma. Tsohon ɗan iska ne ni. Hannunka? Ai wannan hannun in ka ga ya fita. To sai dai in yanke hannun na. Kama ciza. Kai. Yau Zaria muka yi. Zaria. What? Wallahi yau sai kolo ya gwade ka. Bude mai. Bude. Kai. Kana ji? Wallahi ɗan 220 zan tsaya. Wallahi yau. Bude mu kofa. Ba kai barawo ba. Kai barawo mota bude. Kai barawo ba. Za ka ga iska daga nan Zaria mu kai da duba kake mu tafi kai